Tofa wata sabuwa yanzu rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu gagaruman nasara inda aka kama wasu masu garkuwa da mutane. Su dai wayannan masu garkuwa da mutane sun sace wani ƙaramin yaro ne ɗan kimanin shekaru 3. Bayan sun sace wannan yaron, inda suka kira baban yaron suka buƙaci ya ba su kimanin kuɗi miliyan 1.500, inda mahaifin wannan yaro ya ce gaskiya shi ba shi da wannan kuɗi, lalle yana buƙatar sassauci daga wajen wayannan 'yan bindiga, inda dai suka yi ta ciniki a yi gaba a yi baya, da ƙyar dai aka samu aka daidaita wannan ciniki akan 50,000. Daga nan wannan bawan Allah ya ɗauki wannan kuɗi kimanin 50,000 ya tura musu ta banki. To bayan ya tura musu wannan kuɗi sun karɓa, daga nan kuma sai suka saki ɗan shi ya dawo gida lafiya ƙalau. To bayan nan kuma sai je ya gaya ma 'yan sanda halin da ake ciki, cewar fa lalle 'yan bindiga sun sace ɗan shi, kuma sannan sun nemi kuɗi kimanin miliyan 1.500. To amma dai sun yi ciniki da 'yan bindigan nan har wannan kuɗi ya dawo kimanin 50,000, kuma yanzu haka ya tura musu 50,000, sannan kuma sun sako mishi yaron shi. 'Yan sanda tunda suka ci wannan ba su tsaya wata ba, inda suka tambayi wannan bawan Allah da wace lambar waya ne ake kiran ka lokacin da kuke ciniki da wayannan 'yan bindiga, inda ya ba su wannan lambar waya. Daga nan suka ce ya aka yi ka je ka kai wannan kuɗin fansa, inda ya ce lalle wannan kuɗin fansa sun turo mishi lambar akawun ne na banki, sannan kuma ya ɗauki wannan lambar akawun na banki ya ba wannan 'yan sanda. To tun daga nan 'yan sanda suka fara gudanar da bincike a hankali har aka samu nasarar kama wayannan masu garkuwa da mutane. Su dai wayannan masu garkuwa da mutane ba mai bindiga gare su ba, a'a ba wanda aka san suna zuwa daga cikin daji bane ba. Wannan masu garkuwa da mutane lalle a makotansu suke, inda 'ya'yan makotan shi ne suka zo suka sace ɗan shi suka tafi suka ɓoye shi. Yanzu dai asirin su ya tonu lalle, kuma sun riga sun shiga hannu, kuma za su gane lalle cewar shayi ruwa ne, madara ne kawai aka zuba a ciki da ɗan siga, domin wannan cin amana da ake yanzu a ƙasar nan ta riga ta yi yawa. Yau wanda ka yarda da shi zai zalunce ka, wanda baka yarda da shi ba zai zalunce ka, shine aƙidar da mutanen mu suke kai, inda barayi suna ganewa cewa lalle sata ba ita ke sa a tara kuɗi ba. To lalle da a Najeriya mun sa matukar sauki, to amma fahimtar haka a wajen barayi da masu ha'inci yana da matukar wahala. Yau mutanenmu na farko, duk inda ka aje kayanka sai ka ga an sace maka, gidanka baka sha ba, gonarka baka sha ba, ka bi hanya baka sha ba, ka shiga masallaci sallah baka sha ba, ka shiga taron biki baka sha ba, duk inda zaka je ka zaggita za ka ga wannan guri akwai barayi. Domin sata yanzu ba wani abu da mutanenmu suka ɗauka da muhimmanci kamar sata, kuma duk inda ka sani yanzu haka mutanenmu suke. Kuma masu satan nan za ka ga musulmai ne fa, ba fa arna bane ba. A halin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi ake koyi, lalle baya sata, sannan kuma ya hana ai sata, kuma ya umarci duk wanda ya sata a yanke mishi hannu. To amma munan tunda muka taso a Najeriya, so ɗaya ne na taɓa an ce an kama ɓarawa an yanke mishi hannu a jihar Zamfara. Tun daga wannan har yanzu ba ƙara na biyu ba. Haka a wannan lokacin da aka yanke hannun wannan ɓarawa aka dinga yayata wannan magana kamar magana ce ta gaskiya. To shi yasa da dama mutane a wannan lokacin suka ce lalle wannan mutumin ƙarya ne, idan kuma da gaske ne an yanke hannun shi to lalle kuɗaɗe ne aka bashi aka yanke mishi hannu. To kuma wannan magana da mutane suke faɗa na cewa ƙarya ne, kowa zai da wannan magana haka ne, domin bayan yanke ma wancan ɓarawa hannu shekaru 10 da suka wuce a Najeriya, an kama ɓarawo sama da 10,000, amma har yanzu babu wanda aka sake yanke hannu. Domin su kansu 'yan bindigan nan yau idan da a ce da an kama su yanke musu hannu ake kawai a sake su, kar ma a yanke musu hukuncin kisa, to wallahi da mun samu sauƙin ta'addanci a Najeriya. To amma matsalar shine idan an kama ɓarawo ba yanke mishi hannun ake yi ba, kawai sai a ce za a ɗauke shi a tafi kotu inda za a buƙaci shaida. To wani lokaci yanzu ko da ka je kotu, kai da ka kai ƙaran baka da wani kuɗin da zaka iya tsawa ka shara da wannan ɓarawo, domin wannan ɓarawo ya riga duk wata dukiya naku ya riga ya kwashe ya tattara tana hannunsa. Idan kun je kotu kuma ba za a duba cewar a'a kai ne mai gaskiya ba, za a duba kawai wane ne ya fi kuɗi. To kaga kai dama abin da ka mallaka barayi sun riga sun kwace shi, ko wannan ɓarawo yanzu a wurin shi za a yi samun miliyan 10 ko miliyan 20, zai ɗauki lauya 3 ko lauya 4, sannan ya haɗa kai da 'yan sanda. A ƙarshe ko da an je wannan kotu sai ya samu nasara akan ka, domin kai an je kotu lauya ya ce ban 10,000 wanda zan sha zuba mai a mota laka ce babu, ba ni 5,000 in ci abinci ka ce babu. To daga nan lauyan nan zai fara da baya, in yau ya zo kotu to gobe ba zai dawo ba,
tunda ya san cewar kai matsiyaci ne baka da komai, to a ƙarshe wannan ɗan bindigan kana ji kana gani sai a sake shi. Wani lokaci kuma idan ma an sake shi zai iya dawowa kai kanka ya kashe ka, ko kuma ma ya zo ya ƙara sace wani a gidan, ko kuma ya ƙara sace ka, domin ya san cewar yanzu ba wani abu da za a iya mishi. To wannan abu shi yasa ɓarayi suka yawa, kuma har yanzu aka rasa yadda za a yi maganin su. Amma da a ce duk wanda aka kama da laifi, wanda ya kashe a kama shi a kashe shi, wanda kuma ya karama sata ya cancanci a yanke mishi hannu a yanke mishi hannu, wanda kuma ya aikata fyaɗe in wanda ya kama a kashe ne a kashe shi, in wanda ya kama a ɗaure ne a ɗaure shi. To amma yanzu ba haka dokar take ba, kwata-kwata dokar da muke amfani da ita dokar ƙasa ne, shi kuma dokar ƙasa dama ba dokar Allah ba ce, doka ce ta turawa. Shi ko turawa da ba shi dama bature bai san Allah bai san manzon Allah, kuma hasada yake yi musu koda wani lokaci. To kaga bai kamata a ce ma mu yadda da irin dokar da yake kafa mana ba. Dan Allah dan annabi, in yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share in bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.